mama, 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 mama. Hajiya Rabu gaida ke, mama na Allah kare ke, ya kunshi Mu'azu na zango Rabbi ja da kwanan ke. Hajiya Rabu gaida ke, mama na Allah kare ke, ya kunshi Mu'azu na zango Rabbi ja da kwanan ke. Sa na zamo jininki ummata, komai nake bukata Allah ya min silarki babata. Me zai saka ni na shashin titin da kin yi min gata, kin dau ciki na ummata, in sha wuya duka sidata. Fatan da zan yi ne Rabbi ya sake ajin nake da danginki. Ku ne tarbiya wallahi duka an yarda, na tabbatar akwai halayya ta gware gidanku na shaida. Tun dai da duniya ma ta aminta jinin ku shi yake tsada, ba wanda zai ki yarda magana da taimakon ganda. Mama na faɗa na ƙara wallahi banda ta makarki. Yara bu gaida ke, mama na Allah kare ke, ya kunshi Mu'azu na zango Rabbi ja da kwanan ke. Ko me na zama to cikin duniya ta silarki ne ummata, kin bani tarbiya mai kyawu kalmar kike bibiyata. Tun ina cikin ki har ma na fito a gaban ki na yi tatata, darajar ki bani mantata, ke ce kaɗai garkuwata. Sunan mahaifinki ne ya zamo suna na dole ne shauki. Duk abin da na yi ne ba ni biyan ki abin da kin kayo gona. Kin ɗawainiya ta a cikin ki ya zama gurin kwanciya na. Kin bar abubuwan jin daɗi duk dan na rayu ummana. Da zo ki kai ta rainona, baki san zubar hawaye na. Ko wata bani sai ya ga fushin ki a so ni ne muradin ki. Kuka na gidansu yake yi batun wasa, bishiyar gidan mana kama na haukanta na ga tairarsa. Alfahari da ke dole na yi shi mahaifiyar da baginsa, kakanki mai gidan Hafsa, matar Aliyu kuma yarsa. Ni kuma na zamo ɗanki jininki jiki na yayi tattake. Rabu gaida ke, mama na Allah kare ke, ya kunshi Mu'azu na zango Rabbi ja da kwanan ke. Rabu gaida ke, mama na Allah kare ke, ya kunshi Mu'azu na zango Rabbi ja da kwanan ke.